A kwana-kwanan na faifan bidiyon wani ba Indiyan mutum da ya shuka shinkafa a kansa ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka hangi jijiyoyin shukar da ya makale da gashin kansa. Tun da wannan mutumin ya fara dasa shinkafa a kansa na tsawon shekaru 40 a zaune yake kwana, mutum lokacin bai wanke gashin kan nasa ba. Yana matukar kula da shukar da ke kansa kamar yunwan cikinsa. A cire wannan mutumin dai yakan iya gane idan shinkafar na buƙatar ruwa, wanda hakan zai sa cire ɗan kwalin kan nasa ya ɗebi ruwa a kofi, inda zai ringa jiƙa gashin nasa ta hanyar kallon madubi. Haka zalika idan shinkafar ta nuna yakan girbe ta wato yankewa, a inda yake amfani da shinkafar wajen dafa abinci mai rai da lafiya. Labarin wannan mutumin da ya matukar bawa kowa mamaki tare da janyo hankulan miliyoyin mutane da ke faɗin duniya. Shin kai ma za ka iya shuka shinkafa a kanka domin wannan ba Indiyan ya samu ɗan uwa? Ni ce ta kwar kullum Sadiqat Aisha Umar S.Meamalari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.